baby wallahi azumin nan kawai hello alajin Allah miliyan 13 okay manya ina da miji ko ba da miji ba kaga da wanda nake tare ba alajin Allah wannan fata ce tana da miji kai kuma ka ce dole mara miji take nema miliyan 13 da rabin nan bai ka da nace ba ban ji ba sosai kina da miji ko ba ki da miji wannan ba mijin ki bane wallahi almajiri ya oke ta almajiri kuma an samu ya zaki yi wannan kuma yanzu kake za mu yabo na kaza kaza na yi kyau na yi menene kuma baka don ba 050 ya zaki mu haka wani 010 kaga ma ya zaka zo ka raba kai ba ka ban nan ba dan Allah wallahi baka ban nan ba sai na sa yan sanda sun kama ta je zai wanke ni ya je ya sani a gidan kango yanzu mu kashe mu banne za mu harka tince za mu zo mu haɗa ta za a baki 2000 in zaki in ba zaki ba kuma ki sha zaman baby